turka shi. A nan kuma tsohon sarki na jihar Kano tabbas sunusi tabbas ya yi tattaki har zuwa fadar shugaban ƙasa, inda ya gode mai sakamakon wannan manya-manyan ayyuka da zai gudanar a ƙasar Najeriya. Tabbas wannan abu ya rinjayi hankalin mutane kwarai da gaske, inda ana fara sa ran tabbas Tinubu zai yi abin da ake so. To amma dai mai saurare, idan wannan ne farkon isowarka a cikin wannan channel tamu mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sababbin bidiyoyinmu a kodayaushe a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Tun bayan wannan tattaki da tsohon sarki na jihar Kano Sunusi ya yi har zuwa fadar shugaban ƙasa, tabbas abin ya burge mutane kwarai da gaske, inda ya je ne don ya gode masa sakamakon wannan abubuwa da yake shirin bunƙasawa a Najeriya. Tabbas wannan abu ne wanda zai kawo ci gaba a Najeriya. Sannan sun tattauna da shi kwarai da gaske, inda sun shafe awanni suna maganganu da sarki, sabida wannan abubuwa da shugaban ƙasa yake so zai gudanar a ƙasar ta Najeriya. Sannan ta wani ɓangaren shi ma shugaban ƙasa ya ba wa talakawan Najeriya haƙuri, inda yake cewa tabbas shi fa wannan tsadar mai da tiwa ba wai yana nufin cewa mai zai tsaya a haka bane, mai zai dawo raga-raga yadda ba a tunani. Sannan kuma ya bayyana cewa tabbas su yi haƙuri, inda sanin kanku ne ba a taɓa yin wani shugaban ƙasa a Najeriya wanda ya fito yake ba talakawa haƙuri ba. To amma dai da gani Tinubu insha Allahu zai abin da ake so. Sannan kuma Tinubu gwani ne shi wajen ganin harka ta ilimi da wutar lantarki da ruwan famfo ya bunƙasa a ƙasar Najeriya. Tabbas wannan abu Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. To amma dai mai saurare, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don samu a ɗan gajiya da wannan tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasa da kuma tsohon sarki Sunusi Lamido, inda wannan tattaunawa kwarai da gaske sun tattauna abubuwa masu muhimmanci, inda tabbas Tinubu ya fito ya ce tabbas sarki Sunusi tabbas mutum ne mai hankali, inda yake cewa tabbas ya bashi wasu shawarwari ma wanda kuma insha Allahu zai duba, sannan zai yi amfani da wannan shawarwari. Su ma suna ɗaya daga cikin abin da za su kawo ci gaba a ƙasar ta Najeriya. Inda sanin kanku ne ba a taɓa yin wani shugaban ƙasa wanda sarki Sunusi itaka ya je ya gode masa sakamakon wani babban aiki da ya gudanar a Najeriya ba. To mai saurare, kasance da Press TV 24 domin samun labarai da dumudumin su. Mun gode mai sauraro.